hausa na rike da'irar binta ban take baki a nan da gaggawa irin suna nasar tana cikin kawa na gaba daidaita ake abuwa kowa ya je ba ika na ji wata zai yi muwa ya kai ka ta har gobe wa ya san kayan shi ya sai damu ba duka damuwa da kawo mu ji tare na ke nufi ta nan muka hau babu mai sauke mu ku je mu ƴaƴan ku ya na cire kagiya ina zaune zana motsa ba mu koyi ka ba san mene wani sirrin da ka bai wa zulmi shashin biyar da shehu Muhammad ke shafa ita maka sha da mun tare a kausa annaba gari wani ke mai kyautar da shi mu ko kora ba mu da adamu mu je hayya shan fahimta ke sa a ringa tayayya yayi da ba mai sa a kan basin shoku wadansu sun gagara gane ya ake masa mu ku ne mu sani mun kire ku san suru idan ana sallah dole ne suwar har da kasari da abun da ke tuna kai ku san ba Allah ka mun ba bautuwa bai shi ne ya fadi kun ga babu wanda zai sauyi a ce ku muka san komai ba kansa ba sauyi za shi rusa motsi cikar sa ba da ba san ya tsaki nan da nan ba sau da ba san ya zuba suluki cikin ka take su ba wallahi ba mai iya san ka sai ba ka so ba gamsu ba ya shafa ya sa a ranke ka cikin ka dukkan mun ka sha